Tatsuniyar tamu ta yau tatsuniya ce akan wasu 'yan mata masu kamun kifi. Wata rana wasu 'yan matan ƙauye suka tafi rafi domin kamun kifi, suka kuma yi sa'a suka kamo kifayen da yawa, suka kama hanya ta komawa gida. Akan hanyar su ta zuwa gida sai suka haɗu da wata tsohuwa, sai wannan tsohuwar ta ce masu su san mata mana, ta roƙe su san mata kifin da suka kamo, ko da kuwa mai ƙaya ne tana so a bata hakana, musamman ma saboda shi almajiri ai ba shi da zaɓi. Sai suka hana ta, amma a cikinsu akwai wata budurwa daga cikinsu wanda ita ta amince, ta kuma ɗiba ta miƙa mata, ta karɓa ta yi godiya, sannan suka kama hanya suka tafi. Washe gari da suka koma rafi domin kamun kifin, da yawa daga cikin 'yan matan kuma sun ƙara kamowa mai yawan, sun cika goransu. Da tsohuwar nan ta roƙe su suka hana ta, sai wancan budurwan da ta baiwa tsohuwan kifin ajiya ta gaya mata cewa yau bata samu ba, sai wasu 'yan ƙanana ne guda biyu kawai. Gashi kuma tana jin tausayin wannan 'yar tsohuwa, saboda haka sai ta ba ta ƙwaya ɗaya cikin ƙwaya biyun da ta samu, ita kuma ta riƙe guda ɗaya daga ciki. Kafin su rabu sai tsohuwar nan ta gaya mata cewa idan ta je gida da wannan kifi guda ɗaya da ya rage a hannunta, kada ta dafa shi, ta sanya shi a cikin randan gidansu. Bayan ta isa gida sai ta saka kifin a cikin randan kamar yadda tsohuwan nan ta yi mata bayani. Sai ta shiga ɗaki ta kwanta, da gari ya waye tana buɗe randan sai ta samu cikin randan maƙil da kifaye manya-manya. Ta yi ta ɗiba amma kifayen nan suka ki ƙarewa. Bayan 'yan kwanaki 'yan matan nan suka koma rafi don su kamo kifi, amma wannan ranar ba su sami komai ba, sai suka koma gida babu kifi. Washe gari sai aka yi shela a cikin gari cewar mai gari sarki yana son ya ci kifi, kuma duk budurwan da ta kamo kifi ta dafawa mai gari to tabbas za ta zamanto amarya a gare shi. Gaba ɗaya 'yan matan ƙauyen nan suka fita kamun kifi, amma ba wanda ta samu sai wannan budurwa da takan ba tsohuwan nan kyautan kifi idan ta samu. Yadda aka yi ta samo kifin nan kuwa shine da ta kama hanyar rafi sai ta haɗu da wannan tsohuwar. Sai tsohuwan nan ta ce mata kada ta je babban rafi, ta nuna mata wata hanya da za ta kai ta har bakin wani ƙaramin gulbi. Sai tsohuwa ta ce ta yashe ruwan, da budurwan nan marainiya ta fara yashewa, sai ta fara ganin manya-manyan kifaye, ta yi ta ɗiba har ƙwaryanta ya cika, ta koma gida. A duk faɗin garin budurwan nan kaɗai ce ta kamo kifi a wannan rana. Bayan ta dafa kifi ta sa a cikin akushi ta kai fada. Mutanen gari da sarki suka yi mamaki, nan take sarki ya amince zai aure ta. Bayan ta koma gida sai aka gaya mata ta sanar da iyayenta za a yi bikinta da sarki. To da yake iyayenta duk sun rasu, marainiya ce, ba ta da kowa. Da ta koma gida da dare yayi ta kwanta, sai ta tashi tsakar dare tana kuka, domin tana tunanin ba wanda zai yi mata kayan gara. Tana cikin wannan hali na damuwa ne sai ta ga kwatsam tsohuwar nan ta bullo mata a tsakiyar ɗaki, kuma ta tambaye ta ko menene ke damun ki. Sai marainiyar nan ta buɗe baki ta bayyana mata dukkanin abin da ke damunta, har ya zamanto ba ta iya yin barci. Da 'yar tsohuwan nan ta lallashe ta, sai kuma ta gaya mata za ta kawo mata dukkanin abin da take bukata. Yarinya ta yi ajiyar zuciya cikin murna,
ta yi wa tsohuwa godiya. Tun kafin gari ya waye sai ta ga ɗakin ta cike da kayan gara fiye da yadda take zato za ta samu. Ta yi ta murna, ta gode wa Allah kamar yadda ta ga wannan baiwa da ya yi mata. Ana nan a ranar bikinta da sarki ya zo, aka ɗaura musu aure, aka yi gagarumin biki. Aka kai amarya gidan sarki da garanta. Bayan biki ya ƙare sai tsohuwan nan ta sake bullo mata tsakiyar ɗakinta, ta kuma kawo mata kayan alatu da na marmari. Ta ce mata kullum za ta rinƙa zuwa ta kawo mata kayan daɗi wanda za ta rinƙa ba sarki, amma kada ta gaya wa kowa abin da ke tafiya. Yarinyar nan ta ce ba za ta gaya wa kowa ba. Suka yi sallama, tsohuwa ta tafi. Bayan 'yan kwanaki sai sauran matan sarki suka fara tsaye gunguma, suna cewa amarya ba ta da kowa, amma kullum sarki yana ƙara son ta fiye da mu, kuma kayan alatu da take ba sarki wake ba ta ne. Suka yi ta bincike amma ba su gano bakin zaren ba, sai suka haƙura suka barta. To shi sarki bai taɓa haihuwa ba, duk sanda matansa suka ɗauki ciki sai ya zube. Rannan bayan 'yan shekaru da auren marainiya sai ya tara matansa, bayan ya tabbatar kowace tana da ciki, ya ce da su kowace ta tafi gidajen iyayenta, kuma kada ta dawo sai ta haihu. Bayan kowacensu ta kama hanyar gidansu, sai ita kuma amaryan sarki wato marainiya ta tafi gindin wata tsamiya ta zauna, tana ta faman kuka, tana waƙa, tana cewa wa zai ba ni yaro yau, wa zai amshi haihuwa ta yau, ni ba uwa ni babu uba. Tana cikin wannan hali sai tsohuwa ta zo ta sake tambayarta abin da yake damunta, sai ta kwashe labarin yadda suka yi da sarki ta gaya mata. Sai tsohuwa ta ɗauke ta kai ta gidanta, ta ci gaba da kula da ita, tana yi mata albishirin cewa in Allah ya yarda za ta haihu, cikin nan nata ba zai zube ba. Suna nan tare da tsohuwa har ranar haihuwa ta zo, ta haifi ɗanta lafiyayye. Kowa ya gan shi ya ga ubansa, amma sauran matan sarki kuwa ba su samu haihuwa ba. Sai ɗaya daga cikin kishiyoyinta ta samu labarin haihuwar amaryar sarki marainiya, sai ta fara binta a sace har ranar da aka sa za su koma gidan sarki. Rannan sai amaryar sarki ta tafi bakin rafi don ta yi wanka tare da ɗanta. Da ta je bakin rafin sai ta ajiye jaririn, ta shiga wanka, sai kishiyar nan tata ta zo ta sace yaron, ta gudu da shi. Da suka koma fada sai amaryar sarki marainiya ta je ta gaya wa sarki cewa ta haihu, amma an sace abin da ta haifa. Sai aka ƙi yarda da wannan magana. Da kishiyar nan wadda ta sace yaron ta zo, sai suka ce ita ce mahaifiyan wannan yaron. Ita kuwa matar sarki marainiya sai aka sa fadawa da yaran sarki suka kafa mata ɗaki irin na dawaki, aka ajiye ta a can bisa cewa ta yi wa sarki ƙarya. Da kishiyarta ta ba yaron nono sai ya ƙi karɓa. Aka yi juyin duniyan nan, jaririn nan ya ƙi shan nono, sai aka rinka ba shi madarar shanu har ya girma. Ana nan wata rana sai ɗan duba wato sarkin bokayen sarki ya gaya wa sarki cewa wannan ɗanasa matar da ta rene shi ba ita ce mahaifiyarsa ba. Mamaki ya kama sarki, sai ya nemi sarkin bokaye da ya gaya masa ta yadda zai gane mahaifiyar wannan yaro. Sai mai duba ya ce ya tara matansa ranar kasuwar garin, kuma a tara mutanen fada, sannan duk matansa su yi abinci, su kawo shi
bainar jama'a kuma su jeru a fada. Idan an yi haka sai a ce ma yaron ya zaɓi abincin da matan sarki suka kai wurin. To duk abincin da yaron ya zo ya ci, tabbas mai wannan abincin ita ce mahaifiyarsa. Ba tare da nuna wata shakka ba, sarki ya ce ai hakan. Sarki ya umarci matansa akan abin da ake so kowace ta yi. Duk matan sarki suka yi dafe-dafen kayan daɗi. Ranar kasuwa ta zo, mutane suka taru, fada ta cika ta batse. Amma ita amaryar sarki marainiya, kuma uwar yaron ta gaskiya, ba ta da abin da za ta dafa. Hasali ma tun ranar da aka kai ta ɗakin dawaki ba ta ci komai ba, sai in an zuba wa doki dusa ko ciyawa ta ɗiba. Kai co, da aka ce har ita ma sai ta yi abinci, sai ta ɗebi dusar da aka kai wa dawaki, kamar yadda ta saba, ta tuƙa ta ci, ta kama gafiya ta yanka, ta gyara ta da kyau, ta ɗauka ta kai fada. Da ta isa fada sai ta taras duk sauran matan sarki sun jeru, suka shiga yi mata kallon reni da nuna mata ƙyama. Can da ɗan sarki ya zo a kan doki, aka ce ya zaɓi abincin wanda zai ci daga cikin abincin da matan sarki suka yi. Sai kawai ya karya linzami ya doshi inda mahaifiyarsa marainiya take. Da zuwa sai ya kama cin abincin dusan nan da ke gabanta. Da mutanen da suka yi cincirindo a fada suka ga haka, sai mamakin yadda al'amarin ya kasance ya kama su. Da sarki ya ga alamu lallai gaskiya ce ta yi halinta, sai ya sa aka kama matar da ta yi satar yaron, ta ce nata ne, aka fille mata kai. Ita kuwa mahaifiyar yaron ta gaskiya, sai sarki ya ba ta haƙuri, ya nemi ta gafarta masa. Ba a daɗe da yin wannan abu ba, sarki ya kamu da rashin lafiya, wanda ta zama ta ajalansa. Bayan an gama zaman makokin rasuwar sarki, sai aka naɗa shi ɗan marainiya a matsayin sabon sarki. A cikin ikon Allah, yaron ya hau karagar mulki, ya ci gaba da tafiyar da harkar mulki, kuma 'yar tsohuwar nan da mahaifiyarsa, zumuncin da yake tsakaninsu ya ƙara ƙarfi. Ƙurungus kan kusu. Yara da fatan an ilmanta da wannan tatsuniya.